tana ainihin hannu da shi, sai aka samu hannun wani mutum guda sai ya makale a hannun wannan annabi. faƙala sai annabi ya ce fikumul gulul, ƙabila ku ce ta yi sata, faltubayi'ni qabilatuk, don haka ƙabilar taku gaba ɗaya ta zo kowa sai mun yi hannu da shi. falaziqat yadu rajulaini aw thalathatin biyadihi, sai aka samu hannayen mutane guda biyu ko hannun mutum uku sun makale da hannun wannan annabi. faƙala sai annabin ya ce fikumul gulul, a cikin ku ɓarawo ike. faja'u bi ra'asin, waɗannan mutane da suka ga asiri ya tonu sai suka zo da wani mulmule guda mithli ra'asi baqratin min zahabi, mulmule guda na zinare jama'a ya kai girman kan saniya. yanzu jama'a mulmule guda wanda ya kai daidai da kan ɗan yatsa na zinare ai kuɗi ne, balle a ce zinaren da ya kai murgujeje kamar kan saniya. fawada a sai wannan mutum ya zo sai ya aje wannan zinare da ya sata. faja'atin naru, sai wuta ta zo, fa'akalat ha sai ta cinye wannan ainihin ganima. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gama ba da wannan tarihi da wannan labari sai ya ce falam tahillal ghana'imu li ahadin qablana, kafin mu bai halatta kowa ici ganima ba. thumma ahalla Allahu lana al-ghanaim, daga baya ne Allah ya halatta mana cin ganima. in muka je muka yaƙi, mata da aka samu a raba su a matsayin kuyangu, maza a raba su a matsayin bayi, ya'ya a matsayin bayi, dukiya a kasafta, dawakai, abinci, komai duk a raba a amfani da shi. a kanmu ne Allah ya halatta. me yasa Allah ya halatta? sai ce lamma ra'a da'afana, yayin da Allah ya ga rauninmu wa ajzana da kuma gazawanmu, fa ahallaha lana, sai Allah madaukakin sarki ya halatta mana. muttafaqun alaihi, bukhari da muslim suka rawaito wannan hadisi. shigen haka ta faru a zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, amma da yake mu ba wuta ce take zuwa take cinyewa ba. wani mutum ne ashe ya yi sata daga cikin dukiyar ganima, aka tashi aka tafi yaƙi sai aka kashe shi. sahabbai suka zo suna yaban shi suna cewa wannan ya yi shahada, wannan ya samu martaba. sai manzo Allah ya ce iyakar magana kenan, iyakar dalilin ku kenan, ya mutu a wurin daga shine ya samu daraja? suka ce eh. sai ce to dan wuta ne. sai sahabbai suka yi mamaki, dan wuta gashi ya mutu a wurin jihadi? aka je aka ta duba kayan shi sai aka ga ya saci abin wuya. ashe ya saci abin wuya ya ɓoye a cikin kayan shi, sannan ya tashi ya je jihadi. kun ga sai zama wannan martaba ta jihadi ta lalace saboda sata. ina mutanen da suke zuwa suke sato dukiyar gwamnati a ce wai su zo su gina masallaci, wai su bar 100,000 a yi musu fidda'un sun mutu, wai su tura malamai su je su yi umara, wai su biya wa mutane 50 kujera aikin hajji. wallahi barin kashi a ciki baya maganin yunwa ko kaɗan. ya kamata kowa ya gane, wanda duk ya saci dukiyar jama'a sai ya biya jama'a tukuna, sannan Allah zai saurare shi wajen roƙon gafara. ba matsala ce mai sauƙi ba jama'a, kamar gulma ce. haka al'amarin yake game da sata dukiyar jama'a. idan kika sake kika yi gulmar wance, to sai fa kin zo kin ce wance na zage ki rana kaza a wuri kaza, ki yafe min, sannan in ta ce ta yafe miki sai ki koma ki roƙi gafara Allah. malamai suka ce in ta ce ba ta yafe miki ba, to za fa ki ta binta ne da lalama har sai ran da ta furta ta yafe miki. baki isa ki zuciya ba ki ce ke din me, ai ko Allah ya ga nayi kokari na, tunda kin ce ba za ki yafe ba, oho. a'a, ku karanta imamun nawawi a cikin littafin al-azkar, yace zaki ta bi hanya kina nan sai kika ji an ce mahaifiyarta ta rasu, sai ki sheko da gudu ki zo ai wankan gawa da ki shiga nan ki fita nan ki shiga nan, ki ne mata ta'aziyya, ki ce to har yanzu dai ina nan ni ce da ne gulmar kiran nan, nake roƙon ki yafe mana, har sai ta furta ta yafe miki. in ba haka ba ranar alkiyama sallolin ki din nan da azumin ki da sallolin dare da biyayya da sadaka da kike da duk wata nagarta su za a kwashe a bata,
ke kuma ki waye gari ba ki da komai, kin koma fankan fayau ko fanfanfan ta yara, ba ki da komai. Ku je ku samu kaset ɗina da ne awa 4 ne na sa mishi gulma, za ku ji gamsassun bayanai akan wannan. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Don haka jama'a ku yi taka tsantsan. To haka abin yake fa in kika ci dukiyar wata ko kika ci dukiyar wani sai kin nemi ya halatta miki. Don haka masu satar kuɗin gwamnati a local government ne ko a state government ko a federal government, a hukumar alhazai ne ko a hukumar tara haraji ne ko kuma hukumar tara fansho ce, takin zamani ne aka bayar a raba wa talakawa, aka wakilta ka, an baka trailer guda, ma'ana wajen buhu 600, sai ka zo ka samu mutanen tasha NTA da sauransu zo su ɗauki hoto kana raba wa mutane 10 taki kwaya 10, ka cinye buhu 590, ranar alkiyama za ka yi aman shi. Kuma duk ran da ka tuba ka gane kuskurenka bai isar ba, ka zo ka tara mutanen muciya ko cikaji ko dogon bauchi ka ce jama'a da Allah a yafe mu za mu tafi aikin hajji, jama'a Allah ya mana aikin gafara. Malamai suka ce bai yi ba, sai ka fito ka ce jama'an muciya da cikaji an bani tirela 2 na taki in raba muku yau shekara 6 da suka wuce na cinye, amma na tuba ku yafe ni. Sai ka tara duk mutanen muciya da cikaji da dogon bauchi ko mutanen ina ne duk sai ka tara su ka furta. Idan guda ɗaya ya ce ni ban yafe ba, kar a ce duk jama'a sun yafe kai baka yafe ba, kai ɗin me? A'a, sai ya yafe, in ba haka ba akwai matsala. Da haka ku kiyaye jama'a, kar ku yaudaru, domin an samu wasu shaidanu yanzu da sunan malanta suna cewa ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa cewa ai ko ka ɗibo kuɗi ba komai don ka ɗibi naka raban ne, wai ya ɗibi nashi raban ne. To a ina aka raba har aka gano cewa miliyan 15 ita ce tashi, sauran kuma fa da ba su samu damar ɗibo nasu raban ba fa. Kar ku yaudari jama'a. Aikin alheri da za ka yi da dukiyar haramun ba zai gyara ta ba, ya kamata mutane su gane wannan. Dukiyar da za ta gyaru da aikin alheri, kamar yadda wasu malamai suka ce ita ce dukiyar da asali ba ta shafi haƙƙin wani ba, shine dakon giya kika je kika har kika tara kuɗi. To wasu malamai sai suka ce wannan dukiya tunda kin tuba dukiyar ta gyaru, amma ingantacciyar fatawan malamai ita ce me, wannan dukiya sai dai ki je ki ainihin yi wasu ayyuka na al'umma da ita. Shi ma ba wai za ki sa rai ki samu lada ba ne, ki je ki gina masallaci ko ki gina musu makaranta ko ki yi musu titi ko ki yi musu rijiyar burtsatse ko makamantan haka. Amma maganar cewa wai kin yi sadaka da dukiyar ma kina sa ran ki samu lada, yo ai babu lada a cikin wannan. Sannan ku sani dukkan jikin da ya ginu da dukiyar haramun, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fannaru aula bihi, wutar jahannama ita ta dace da shi. Ku kiyaye wannan hadisin annabi ko na abubakar ne siddiq, wallahu alam. Lallai duk wanda ya ci dukiyar haramun to babu shakka akwai matsala. wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, wanda di ya sata gululi to zai zo da abin da ya sata ranar alkiyama. Manzan Allah ya wa sahabbai wa'azi ya ce jama'a ku kiyaye dokokin Allah, kada ranar kiyama ga mutum ya ɗauko bunsuru a ka, bunsuru yana me ka ce ya manzan Allah ya ce zan ce ba ni ba ka. Kar ka je ka saci ɗan saniya ranar kiyama za ka zo da shi a wuya yana kuka, duk abin da ka sata ranar kiyama shi za ka riko. Rannan dama mai Allah ya ce yawma tublas sara'ir, ranar tonan asirai, duk wani asiri rannan sai Allah ya tona shi, komai kankanta shi komai girman shi. Abun wuya kika sata za ki zo da shi a hannu, ba wai a wuya a matsayin ado ba. Zobe ne, kuɗi ne kika sata, kaza ce, awaki ne, dabbobi ne, kuɗi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ɗibi dukiyar jama'a ya san cewa ba zan tsinana mishi komai ba a ranar alkiyama. Haka jama'a ku kiyaye,
karki yaudari kanki aikin haddace alkur'ani aikina sallar tahajjud aikina kaza aikina kaza, wannan ya bude miki kofar cewa ai dukiyar haramun ba za ta yi tasiri ba. a'a, dukiyar haramun tana tasiri ga duk wanda ainihin ya samu kanshi a halin ainihin wato barna ta wannan dukiya. Allah ya kyauta. don haka sai a kiyaye jama'a, kuma ku taimaka mana mu masu wa'azi da ainihin takawa mazajen ku birki, sannan wani lokacin kuma ku taimaka mana da wajen rashin ɗorawa mazaje bukatu da matsaloli, sannan ku taimaka mana wajen rashin takurawa dangane